Jama'a assalamu alaikum, da fatan kowa yana lafiya. Kwanaki biyu na ina ganin abubuwa na faruwa a social media batun kamfanoni guda biyu, da wani kamfani da kuma kamfanin da na yi aiki a baya. So the fact that na daina aiki da kamfanin ko abubuwa sun min yawa, ina wasu uzurarruka na ba a ji na kwana biyu, that doesn't mean cewa idan naga ana magana akan kamfanin da na bari ko mai kamfanin zan yi shiru. Na farko, kamfanin Algaita shine kamfani na farko da ya fara fassara a arewacin Najeriya, wanda kuma mutane suka karba. Ta dalilinsa ne wasu tsummokara suka shigo suka fara, sannan a cikin tsummokaran nan aka zo ana wasu irin maganganu kaza da kaza. Abin da ake nema ko abin da ake rububi ya fuya, ba wai za a tsaya ba ana irin a rana kaga wayancan tsummokaran kamfanin suna fassara fina-finai sama da 10 ana zaluntar mutane. Like, it's not worth it. Kun gane ai. The fact that na bar wajen, that doesn't mean cewa zan yi shiru idan naji ana zagin mai wajen ko ana magana a kamfanin akan kamfanin mara kyau. Ba zan lamunta ba gaskiya. So mutanen da suke zagin kaza ko su ce wancan an ji mai kamfanin ya zo ya yi magana ya ce kaza, kun fito kuna ta rantin hauka, gwara ku daina, saboda ko kun yi ko kun so ita Algaita uwar ku ce, uban ku ce, kakan ku ce, ita ce ta sa kuka samu karbuwa. Ita ce ta sa kuka samu karbuwa har ake manejin ku. Kun fahimta ko? Yawwa. So duk masu zuwa su ce wai an ce ko buzo ya ce kaza, waye ya ce kaza, Algaita ta ce kaza, dole ta ce kaza saboda menene? Maman ku ce, baban ku ce, kakan ku ce akan fasara. Ko me ba za ku taɓa samun karɓuwar da kamfanin Algaita ta samu ba, ko ɗaukakan da buzo ya samu shine Algaita. Ko ni duk da bana fassara kwana biyu, ba wanda zai kamo na aikin fassara, ko da shekara 20 na yi ban yi fassara ba, ina nan. Kuma yau idan za a ɗauke ni in je wani gun ƙara yin aikin fassarar nan, zan fito a matsayin sabuwa wadda tafi kowa iya fassara a arewacin Najeriya. Kuma ko ina aka kai ni zan yi fassara shi. Haka zalika shi ma mai kamfanin Algaita duk inda ya je arewacin Najeriya na duniya na gaba ɗaya zai yi aikin fassara fiye da wayannan tsimmo karanta rikicin da suka fito suna maganganu akan ita wannan kamfanin da zai tsole muku ido. Don haka ku je ku ta fama ku ta maganan hauka, wanda ya gaba ya yi gaba, na baya kuma sai labari. Na gode.